duk inda ka gama abocin ilimi to ka girmama shi, ya karantar da kai ko bai karantar da kai ya karantar da al'umma. Bala yake cewa fa inna man allamaka harfan wahidan, lallai dukkan wanda ya karantar da kai ya sanar da kai harafi ƙwara ɗaya mimma tahtaju ilayhi fi din, wanda kake da buƙatuwa zuwa gare shi a cikin addininka, fa huwa abuka fi din, to wannan wato ubanka ne a cikin addini, ya zama uba a gare ka, ya zama uba a gare ka. To ashe kaga yana da girma daranta wanda ya karantar da kai, ashe al'amari ne mai girma, babu wata kwana ko wata ƙurewa da zai maka da har za ka yi koma kana zagin shi ko kana ɓata shi. Ina ga wanda ya karantar da ɗanka har ya kai wani mataki na sanin addini, ashe ko ya zama uba ga 'ya'yanka, abin girmamawanka ne, abadan ba za ka mance da shi. Shi ya nuna maka aljanna, shi ya tsoratar da kai daga shiga wuta. Wannan da ya karantar da kai shi ke nuna maka haƙƙin Allah a kanka, shi ke nuna maka haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kanka, shi ke nuna maka abin da za ka aikata ka shiga aljanna, shi ke nuna maka abin da za ka nisanta daga wuta.